Yau zan faɗa maka sirrika guda 10 na mata wanda ba sa so ka sani. Na ɗaya shine mata sun fi maza sha'awa. Mata sun fi maza sha'awa. Kawai ɓoyewa suka fi maza iyawa. Wasu mutanen zaka ji suna kiran maza da mayun mata. Amma kuma me ya kamata su kira matan? Mata sun ninninka maza sha'awa har su 8, amma mace ba za ta taɓa nuna maka hakan ba har sai lokacin da ta ji ta yarda da kai ko kuma lokacin da take cikin kadaici. Na biyu shine mata sha'awa suke fara ji sannan sai soyayya ta biyo baya. Wannan shauƙin da mata suke ji gaskiya ne. Idan har mace ba ta sha'awar ka ko kuma baka tayar mata da sha'awa, gaskiya bana jin akwai wani abu mai suna soyayya a tsakaninku. Idan har kana so mace ta ƙaunace ka, to ka dage wurin saka ta dinga sha'awar ka. Ina mai tabbatar maka sai ta so ka. Na uku shine mata sun fi son mulki ba wai soyayya ba. Mace ba ta mafarkin samu kuma kasancewa da irin namijin da zai dinga yin kuka a kanta ko kuma yake yin kuka a kanta. Mafarkin mace shine ta kasance da irin namijin da yake juya komai a inda yake. Irin namijin da ba kowace mace bace za ta iya samu. Jagoranci, karfin gwiwa da kuma control duk wani abu da yake tattare da kai ko kuma duk wani abu da yake zagaye da kai, shi kaɗai ne ke sawa ka tashi kan mace. Idan ka kasance irin mazajen nan masu rauni ko kallo ba za ka ishe ta ba. Na hudu shine mace za ta yaudare ka har in dai ta samu dama. Wannan maganganun da suke yawo a duniya na wai namiji ya fi mace iya yaudara duk ƙarya ne. Mata kawai suna da wayo wurin ɓoyewa saboda sun iya takonsu. Na biyar shine mace za ta yanke maka hukunci akan yadda ta ga wasu matan daga gefe suna treating ɗinka. Mace ba za ta so ta kasance da kai ba ko kuma ta yi fada a kanka har sai ta ga wasu matan suna ƙaunar ka. Idan har ba wasu matan da suke son ka, ita za ta tambayi kanta, to me yasa sai ni ne zan so ka? Na shida shine mata ba sa son namiji mai kirki wanda babu ruwan shi, irin simple guy din nan, ka gane ai. Namijin da babu ruwan shi kuma yake da kirki, mata suna ɗaukan shi ne a matsayin second option. Za ta iya kasancewa da irin wannan namijin, amma ta fi sha'awar namijin da ya saka ta kuka, namijin da ya saka ta roƙi soyayya shi. Na bakwai shine mata suna son tashin hankali a cikin soyayya. Zaka ji mace tana cewa ina son zaman lafiya da kwanciyar hankali, amma hakan kadaici zai saka ta. Mazan da suke da experience akan soyayya sun san me nake nufi. Fada, kishi, rigimar yau, rigimar gobe daban. Duk namijin da ya cika sauƙin kai, ka sani hakan fa ba zai taɓa sawa mace ta soka ba. Na 8 shine mace ba za ta taɓa bari ka sani ko kuma ka gano abin da yake jan hankalinta ga namiji ba. Na 9 shine yadda kake tafiyar da rayuwarka yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jan hankalin mace. Yanayin tsarin jikinka, zubin jikinka yana da matuƙar muhimmanci, amma abin da yafi komai muhimmanci shine yadda kake saka ta ji a cikin ranta. Ƙwarin gwiwarka da kasancewa irin namijin da mace ba ta gane gaban shi da bayan shi, da kuma yadda kake jagorantar mace a cikin rayuwarka yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo hankalin mace gare ka fiye da wani six packs ɗinka. Na 10, mata suna shiga kadaici fiye da yadda kake tsammani. Mata suna son nishadi tare da shauki. Idan soyayyar ku ta zama irin soyayya nan da kullun abu ɗaya ake maimaitawa, za ta fara neman wani namijin a waje wanda za ta dinga kulawa, ko tana so ko ba ta so. Na 11 shine namijin da mace take mafarkin samu shine irin namijin da mace ba za ta taba iya juya shi ba. Mata suna girmama irin namijin nan da ya zama musu kalubale a cikin rayuwarsu. Idan ka kasance kullun available, ka kasance irin namijin da ake gane next move ɗinka, ko kuma irin namijin da nan da nan an yi maka 'yan dabaru, a hankali marmari da san da take yi maka za a neme shi a rasa. Duk wata magana da nayi a wannan bidiyon ban yi ta don wata manufa ta iskanci ba. Na yi ne don kawai na yada ilimi. A ci gaba da sharing don wasu su ma su gani su karu. Allah ya samu dace.